Baiwa Allah. Ya kike? Gaskiya na gani kin yi kyau sosai. Duk da dai cewa baka sabe nake kula yan matan Nigeria ba. Amma ke na ga kin yi kyau, you look so bright and clean. Aba? Seriously. Nagode. Wallahi, I just come back from America last week. Ina dan zauna nan ina dan huta na ga kyakkyawa kusa da ta zo gift hanci. Kuma dan za mu dan kullawa yar alaka da ni da ke. Ni ma kaga ban dade dawa da ba daga India na zo yin hutu ne a gida. So yau na dawo ne shi sa. A hakin dawo lafiya. Lafiya kalau. Idan ba da ma dan taka miki mana. Okay then. Thank you. Ya kai a garin? Ya lamura. Safara Ka san ta ne? ita ce wacce nake baka labari ba take suya a bayan layin mu. Awara wannan din? Ita din. Kai malam duba gani anya kuwa. Safara ba Safara ce ba, ita ce Safara. Ka san shi ne? Ba ina wanda nake baki labari ba yake aiki a ofishin Hamisu Breka yake share-share, yake mai share-share da goge-goge. Daman kai ne? Ni da man suya awara yake ka zo ka ce mini. Na dawo daga cikin Ingila ina karatu kaza da kaza kina suya awara ke dinga ce mana wani kaza. Kawai dai shikenan tunda dara ce ta ji gida kawai shikenan Allah mun gode ma nan gaba dai za a hada amma kake kare bidiyon wannan abu.